digital product amfanin su, dalilin da yasa mutane suke siyan sa, sannan kuma dalilin da yasa kai ma zaka samu a lot of kudade idan har ka saya, ka nasu ka koyi ilimin yadda ya dace. So kai sai zan shiga cikin wato dashboard dina in nuna muku misalan su digital product din suke, sannan kuma yadda na yi making a lot of kudade ta hanyar sayar da digital product din kenan. Bari in shigar da bayanan sirri na. Wannan a manhaja ce wanda suke koshi da digital product wato balfos.com. So ko yanzu idan ka yi searching balfos.com za ka iya registration, amma ko da a ce ka yi registration magana ta gaskiya ba zai maka wani amfani ba in dai har baka saya ka koyi ilimin yadda ya dace ba. Yanzu misali a ce kawai ka tashi daga nan ka je kasuwar kwari inda ake sayar da kayayyaki, so yanzu kai baka san yadda ake sayar da kayan ba, baka san ma wanda zai dora ka hanyar da zaka sayar da wannan kayan ba, kaga zaka sha wahala. So ko da ce ka ma biya kuɗi, wannan kuɗin ya zama maka asara kenan, dole kana buƙatar wani wanda zai nuna maka process din kenan. So haka wannan manhaja wato Balfos take. So kai sai bari in shiga nuna muku yadda products ke aiki. Wannan dashboard ɗina ne, idan kuka zo ba kun ga Abubakar Babagana, ga home, ga account, ga achievement, ga dashboard, ga product, ga BTU, purchase, ga payment, ga sale, ga invite, ga real estate. Duka waɗannan hanyoyin samun kuɗi ne, sannan kuma duka waɗannan hanyoyin da wannan manhaja take gudana. So kai sai za mu shiga cikin product ɗin. Idan muka shiga product ɗin, kaga anan me aka rubuta? Product a rubuce kenan, products wato nau'ikan product da suke warware matsaloli bila adadin kenan. Waɗannan duka product ne wanda suke koyawa mutane different skills. Bari mu fara da wannan din. Wannan za mu fara da wannan. Idan kuka duba wannan to SMMC, me ake nufi da SMMC? Wato tana nufin stock marketing master course. Wannan course din ba abin da take koyawa illa yadda mutum zai yi stock marketing, yadda zai siya shiya a kamfanonuka daban-daban irin su Dangote, Buwa Cement, irin Jais Bank da dai sauransu. Wannan kaga wani nau'in ilimi daban ne wanda mutane da yawa ba su sani ba. So kun ga idan har mutum yana buƙatar siyan wannan product din, kaga wannan product din naira 10,000 ne. Kaga a matsayinka na kai affiliate marketer, abin da za ka yi shine just kaga kuma abin da a rubuce 60% commission. Bi ma'ana idan ka sai da wannan product din da yake koyawa mutane yadda za su koyi stock marketing, kai kana da 60% commission. Me ake nufi da 60% commission? Tana nufin a cikin 10,000 nan za ka samu 6,000 naka ne. Ka kaddara misali a cikin sati daya ka sai da wannan product din guda 50, ka kaddara 6,600 so 50, kaga nawa ka samu? Kudi babu adadi. So misali wannan na 7 kenan. Idan ka duba abin da aka rubuta MIC, multi-income generator, wannan program ne wanda yake koyawa mutane yadda za su yi creating hanyoyin da za su bi domin samun kuɗi. So kai misali a matsayinka na affiliate marketer, aikinka ba kai bane kai creating wannan product din, aikinka shine daukawa wannan product da kai, sannan ka je ka nemo customers din da suna da ra'ayin siyan wannan product. Kaga $15 which is 15,000. A cikin 15,000 idan ka sayar kana da 60% commission. Me ake nufi da 60% commission? A cikin 15,000 za ka samu 9,000 duka naka ne. Ka kaddara idan ka sayar da guda 20 a cikin sati daya, kaga nawa ka samu? Naira 180 kenan. So wannan misalai ne kuma practical ne yadda za ku fahimta. Shi yasa na shiga na nuna muku dashboard din. Akwai different product. So za ka yi tunanin cewa to ta yaya zan dauki product din? Kun ga anan za ku ga akwai copy link. Kun ga wannan link din shine affiliate link, wanda link din da za ka copy ka ajiye shi. Bayan ka ajiye shi, a duk lokacin da za ka yi promoting wannan product din, sai mutane idan suka nuna sha'awa cewa suna bukatar siyan wannan product, wannan link din za ka yi amfani wajen yi ma wannan mutumin da yake bukatar siyan wannan product din. Kaga kai za ka samu 60% commission wato 9,000. To ta yaya za ka gane wannan product din tana da matukar inganci a wurin wanda za ka sayar musu? Bai yiwa a ce ka sayar ma mutum product din da ba shi da wani amfani. Kun ga anan biyu, za ka shiga biyu din nan sai ka dubi product din ingancinsa, abin da yake koyawa da dai sauransu. Kun ga abin da ake nufi BSL video, ma'ana bidiyo ɗin da za ka yi amfani wajen sayar da product ɗin da dai sauransu. Idan ma mutum yana buƙatar bayanai da yawa zai iya shiga Google Drive ɗinsu ya ga
menene wannan product din da dai sauransu duka za ka iya gani da sauransu ko da ce ba kai creative ba. So wannan misalai ne practical ne yanda product din suke aiki, kuma dubbin product ne. Kun ga anan idan babu product din da ya maka ga sunan dai, kaga anan ma idan wanda bai maka ba za ka iya sauka, idan wanda bai maka ba za ka iya sauka, ga sunan dai product different products da dai sauransu duka waɗannan product suke koya wa mutane wani ilimi wanda mutane ba su da shi. Kai aiki ka dama siyar da ilimin da mutane ba su da shi, kaga za ka yi making good amount of money. So a takaice na yi making kusan sama da miliyan 2 a wannan wato marketplace din. Idan kuka duba anan za ku ga Abubakar Babagana, sannan za ku ga anan Pit Amount, za ku ga $2,000 da 233, bi mana bari in mayar da shi in naira currency. So kafin in mayar da shi ya zama naira currency, za ka yi tunanin to ni da bana Najeriya, ina Niger ko Ghana da sauransu, zan yi amfani da wannan ilimin domin samun kuɗi duk inda kake za ka iya amfani da shi. Kun ga different currency. So bari in mai da shi ya zama naira. So kun ga adadin kuɗin da na yi making a wannan wato manhaja ta Ball Plus kusan miliyan 2,233 na samu ta hanyar sayar da digital product. Sannan product ɗin da na sayar, kun ga total amount, total sales kenan, mutane 244 suka siya product daga hannuna, kuma na samu commission ɗina wanda suka kai miliyan 2,233. So a takaice kenan wannan su ne yadda digital product suke aiki kenan.